amma fuskan fito mutane daban-daban ta fuska daban-daban shi yasa ma a wannan lokacin muke ganin wata kila gara a kyale su su ta tai har mutane su san me suke nufi dun manufofin su kuma mutum bai gane ba sai ainihin ya gane sosai in aka dan jima aka dan bada rata a zura ido a gani menene ainihin ya damu wannan mutane to muna jin aka dan jima aka bada rata nan za su fito da shi gaba daya inda ma wani abu a ciki ne kila su amayar in yana wari ne ma muna yi jimar to in abin in dan gutsuro mana ne kadan daga ciki ya danganta da waɗanda aka fuskanta da wannan wala la Allah kai an same ka ne wani ya zo yayi baka bayani ko kuma an su gungu mutane a basu bayani daidai gurgurdan daidai da ake ganin sa su iya dauka zan ba ku zan fara muku da ɗan sauka akwai cewa da wasu kan ji samu mutum ko gungun mutane su ce su ne na kusa da mala da wannan ana kare da su kuma suna da kyawun ikhlasi da thika da komi da tawakkali da bin da ya kamata ana tafiya da abin nan daidai wadai da ba wani kace ne ce amma sai waɗansu mutane suka suna zuwa suna tsegunta ma mala waɗansu maganganu marasa daɗi ji game da su suna zargin su da waɗansu abubuwa wanda su ba su yi ba shi kuma malam sai ya ɗauka haka ne sai ya fara cewa waɗannan suna ce mishi kaza suna yin ce masa kaza alhali kun ba haka ba al misali suna zuwa suna tsegunta mai shi cewa ai da wani da wani da wani sun ce ka zama shi'a saboda haka su kuma yanzu ba su yadda ba kuma za su sai sun gyara ka ko sun canza ka ko kuma sun ce kai ainihin baka kaunansu ko kuma sun ce kai baka da ilimi ba ko baka da fasaha ko ga kai yaro ko abin da ya kama da ka don dai kawai su ɓata tsakaninku to idan suka samu idan aka samu ta aka gaya masa haka sai shi a wani da gaskiya ko yan su kyauta ba har ma akan faɗi sunan ai ma wani ne ummul abai sun kama malam tsegun shi ne kullun ka gan shi kusa kusa da malam to kullun tsegumi yake kai masa yana cewa malam kaza kaza shi kuma malam sai ya hau baya da ciki ko kuma a ce ai da wani ne da wanki su ne kullum sai sun zai da suka yi suka tsegunta ma mala shi kuma sai ya hau to na san akwai wanda ainihin suka ɗauki wannan ra'ayi har ya zuwa ƴan kwanakin nan kalilan na san akwai wanda suke su sam ba su yarda ba cewa lallai tsegumi ne kawai ake zuwa ake gaya mini ni kuma nake hawa ga dangane da ainihin waɗansu ƴan uwan tafiya wanda muke aiki nan tare suna taimakawa kuma alhali gashi to insu mutane saboda nasu dalilai suna kawo man tsegunguma game da su ni kuma yana dauka cewa wannan abin sharri ake musu ba haka bane to irin wannan an so ta ga irin wannan shine ku zura ido ku gani inda gaske ne tsegumi ake kawo mini to dama ku gani kuma za ku ji da kunnuwanku in kuma da gaske ne abubuwan da ake ce mutane nan suna yi da sannu zai bayyana za ku gani saboda haka sai ainihin ku yanke hukunci kuma da abin da kuka ji kuka gani yawa